ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Annabi Fatima Hassan Husaini yayi mamaliyo. Annabi Fatima Hassan Husaini yayi mamaliyo. Barko da rabbana sarkin nan da yayi rasulu, Allahu malikal mulki wanda yayi jamilu. Shi ya kage Fatima ya sarkin mazir jalalu, yayi Hassan yayi Husaini yayo Imam Ali. Annabi Fatima Hassan Husaini yayi mamaliyo. Yi salati rabbana gun manzon mu ikililu, shugaban mu annabi ya mai gidan Bilalu, ya mataimakin bayi shugaban Jibrilu, kai na zaba ma'aiki ya mai gidan Ali. Annabi Fatima Hassan Husaini yayi mamaliyo. Sa sahabu tsarkaka wanda ba su aibu, har da jikoki mataye irin su abu, har waliyan ma'aiki ai suna son Habibu, har da ɗan gano ni ma dai ina son Ali. Annabi Fatima Hassan Husaini yayi mamaliyo. Assalamu alaika annabi mazu mazu, ni na shigo gidanka ya mai gidan ma'azu. Gani na taho zan wake masoyanka yanzu, mai Fatima Hassan Husaini har Ali. Annabi Fatima Hassan Husaini yayi mamaliyo. Ya Rasulul malahimi kaunar ka ce farilla, san kashi na zaba na yarda baya illa. Namijin kwarai annabi na taho baka sala, zan yaban Hassan Husaini har Imamu Ali. Annabi Fatima Hassan Husaini yayi mamaliyo. Ya Fatima ci yar manzo gana a gabanki, yau yabo nake miki har ma da ƴaƴayenki. Al-Hassan Al-Husaini suna cikin tsatsanki, sannu Fatima ya mata gurin Ali. Annabi Fatima Hassan Husaini yayi mamaliyo. So nake na samu rabo yana na Fatimatu, annabi ya fi sanki da kowa yar Khadijatu. Ke kina son Hassan da Husaini na fahimtu, kuma kina son ma'aiki har mai gida Ali. Annabi Fatima Hassan Husaini yayi mamaliyo. Nana Fatima kin yi kama da shi Rasulu, Nana Aisha ce ta faɗa matar Rasulu, kuma shi yana baki gurin zama Rasulu, sannu Fatima ya mata gurin Ali. Annabi Fatima Hassan Husaini yayi mamaliyo. Nana Fatima ke kika kalli Jibrilu, har ya tambaye ki kika amsa Batulu, sanni yar ma'aiki manzon mu ikililu, mai Hassan mai Husaini mata gurin Ali. Annabi Fatima Hassan Husaini yayi mamaliyo. Assalamu alaika Hassan dan gidan Rasulu, sanni dan Aliyu da ne gurin Batulu. An haife shi watan Ramadan dan gidan Rasulu, sanni Al-Hassan ya na Husaini dan Ali. Annabi Fatima Hassan Husaini yayi mamaliyo. Shi Al-Hassan babansa ne babul ilmu, kakansa ne ma'aiki manzon mu shugaban mu, babarsa shugabar matar jannatun na'imu, ya Ubangiji karan kaunar ƴaƴan Ali. Annabi Fatima Hassan Husaini yayi mamaliyo. Mai kama da manzo sannan ka baba ga Umar, mai Hassanul Musanna baban Abubakar, lallelan ma'aiki mai Zaidu har da Umar, baba ga Abdullahi jikan Ali. Annabi Fatima Hassan Husaini yayi mamaliyo.
Hassan Husaini ya yi mamaliyu. Shugabannin samarin aljanna Hassan Husaini, baban Aliyu dan Ali Hassan mai Husaini, shi yake hawa ka fadar ma'aiki amini. Ya Hassan ka shaida ni dai ina san Ali. Annabi Faduma Hassan Husaini ya yi mamaliyu. Annabi yana son sa, rabbi yana ta ƙaunarsa. Rabbana ka hore mana mu ma mi ta ƙaunarsa. Ya halifan ma'aiki na biyar a doron ƙasa, ya Hassan mai Husaini ya'ya gurin Ali. Annabi Faduma Hassan Husaini ya yi mamaliyu. Mai nutsuwa da lura, mai juriya ku gane, sannu mai ba da kyauta shi halifin manzo ne. Yayi wata shida akan kujerar ma'aiki ne, ya Hassan baban Alkasim jikan Ali. Annabi Faduma Hassan Husaini ya yi mamaliyu. Ya Husaini na taso na kawo ma ziyara, dan Faduma daga Ali baba ga Zara. Almadani ne kai ya Husaini mai lura, Rabbana ka shaida na yi yaban ƴaƴan Ali. Annabi Faduma Hassan Husaini ya yi mamaliyu. Ku zo ku ji wani tambari gun Husaini, shi shahidi ne dan shahidi ya Husaini. Baban shahidai ne ya Imam Husaini, yayi shahada ran Ashura ya dan Ali. Annabi Faduma Hassan Husaini ya yi mamaliyu. Jarumi ne kwarai ai ya gaji mahaifinsa, mai juriya da tsoron Allah ya gagargasa. Mai kamar ma'aiki ne shi da ɗan uwan nasa, mai yawan ibada ne ya dan Imam Ali. Annabi Faduma Hassan Husaini ya yi mamaliyu. Ya Aliyu mai girma ya masoyin ilahu, kai masoyin ma'aiki ne manzo bahu. Annabi yana son ka haka shi ma Allahu, sanni sanni sarkin yaƙi Imam Ali. Annabi Faduma Hassan Husaini ya yi mamaliyu. Duk wanda ba annabi ba ya zamo shugabansa, annabi ne ya faɗa dole ne ni ta binsa. Ko kana so ko kaki ka ci albarkacinsa, ya mijin Faduma baban Hassan ya Ali. Annabi Faduma Hassan Husaini ya yi mamaliyu. Ga wani ya yi tambaya a gurin ma'aikin ilahi, wai waye igiyar Allah mu da za mu bi shi. Annabi ya faɗa wannan Aliyun za ku bi shi, habulillahi matinun ya Imam Ali. Annabi Faduma Hassan Husaini ya yi mamaliyu. Banda Annabi kowa Aliyu ne shugabansa, shugaba ne na duniya babu tamkarsa. Shugaban lahira ya Rabbana muna sansa, a fajarumai babu kamar Imam Ali. Annabi Faduma Hassan Husaini ya yi mamaliyu. Rabbu karɓi baitocin nan wanda na gare su, Rabbana kai mai shaida ni dai ina ƙaunar su. Abdullahi Gano ne na yabe su na so su, ga Faduma ga Hassan Husaini da Ali. Annabi Faduma Hassan Husaini ya yi mamaliyu. Annabi Faduma Hassan Husaini ya yi mamaliyu. Annabi Faduma Hassan Husaini ya yi mamaliyu.